Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, masu tambaya na cewa ya zan yi ne wa dan uwa na referral ko kuma ya za a yi na gayyaci aboki na ko kuma yar uwata a cikin 52. So ka tabbata da kana da 52 akan kamar da kuke kallo ga nan login ID naka sai kuma password naka sai kuma ka saka wannan captcha code din. To daga zaran kai login ko ka saka sai kai login kamar da kuke kallo. So kamar da kuke kallo gashi na wannan account din sabon account ne bai jima da budewa ba. In kun lura anan gurin za ku kalli ko ina 00. Wannan gurin kuke kallo 00. Nan ne gurin da in kai referral a ƙasa kai. Ga gurin da in an yi referral za ka kalli an samu ka referral ɗinka a nan gurin. So ko account ɗinka bai buɗe ba kana da dama da za ka iya yi wa ƴan uwanka inviting, amma activation da za ka yi da $21 ɗin nan ba zai yiwu ka yi musu ba sakamakon ana bin ka bashi. To kai tsaye abin da za ka yi kana so ka yi referral ɗin mutane. Ga wani gurin da aka ce maka nan daga sama nan gurin gashi nan gurin referral link ɗinka kawai za ka yi clicking a kansa. So kana yin clicking a kansa zai kawo ka nan gurin kamar da kuke kallo. Ga abun da ake da bukata a nan gurin zaka zo ka saka nickname naka a nan gurin, nickname naka wato inkiyanka, sai kuma nan gurin zaka zo ka saka full name naka, sai kuma nan zaka saka phone number wayanka, sai kuma nan zaka saka email dinka. So bayan ka saka sai ka zo ka danna wannan odin da aka ce maka get OTP on screen. Abun da za a yi shikenan bari kallon da zamu cike shi. So kamar yadda kuke kallo ga sha nan gurin nan wannan shine inda zaka saka nickname naka kamar yadda kuke kallo a nan gurin, username naka, sai kuma full name naka, sai kuma country code naka. Ka tabbata da wajen country code din nan ka saka 234, sannan ba a saka plus, ba a sa plus. Sai nan gurin zaka zo ka saka email ɗinka kamar da kuke kallo. So bayan ka yaka kawai abin da zaka yi, so bayan ka gama cikewa sai ka zo ka taba gurin da aka ce maka get OTP on screen. So zaka taba shi kamar da kuke kallo. So zai ce maka an tura wannan code din, an tura wannan OTP da zaka zo ka saka, an turawa shi wannan email din da zaka sai ka danna OK. Idan ba kwa tare da shi bayan ka taba OK, in ba kwa tare da shi zaka yi masa register a wani guri ne sai ka ƙara danna wannan guri da aka rubuta submit. So zai ce maka fill the information correct, sai ka danna OK. So zai ƙara nuna maka nan gurin sai ka sake zuwa ka danna wannan get OTP on screen din, to zai nuna maka OTP kamar yadda kuke kallo. Ga OTP nan gurin, wannan shine OTP da zamu ɗauka. To kamar yadda kuke kallo wannan shine OTP namu, zamu danna OK kamar yadda kuke kallo. To zai bamu damar gurin da zamu zo mu saka OTP. Ga can gurin da aka ce mana mu saka wannan OTP. So OTP namu shine 3106 ina ga 28. So sai ka danna submit. So daga zaran kai submit shikenan kun ga abin da aka rubuta, to shikenan ka gama mutu registration na 52. Sai ka je ka samu wanda account din sai ya gama biyan wannan loan din sai ya maka activation, sai ka dauki wannan kudin activation naira 35,000 sai ka tura masa, shi kuma sai ya maka activation. Daga zaran ya maka activation za ka yi screenshot na wannan hoto da kuke kallo haka. So daga zaran kai screenshot nasa sai ka tura wanda zai maka activation da sunan wanda kai wa register da kuma ID naka da kai referral sai kuma sunanka. Allah ya samu dace.